Sakamakon zaben gwamnan da ci gaba da fitowa a jihar Kano bayan da aka gudanar da zaben a ranar Asabar ɗin da ta gabata. A ƙaramar hukumar Rano jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 17,090, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 18,040, a yayin jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 92,000, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 80. Sai kuma ƙaramar hukumar Makoda inda jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 13,956, yayin jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 15,006, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 83, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 15. A ƙaramar hukumar Rogo jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 18,559, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 11,112, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 42, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 96. A ƙaramar hukumar Ƙaraye jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 14,515, yayin jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 77, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 30. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 15,838, sai kuma jam'iyyar PRP ta samu ƙuri'a 5, yayin jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 63. A ƙaramar hukumar Wudil jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 276, yayin jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 170, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 20,299, yayin jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 21,740, jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 118, sai kuma jam'iyyar PRP ta samu ƙuri'a 36. A ƙaramar hukumar Tsanyawa jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 53, yayin jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 78, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 18,746, yayin jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 16,769. A ƙaramar hukumar Minjibir jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 118, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 16,039, yayin jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 17,576, jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 189, yayin jam'iyyar PRP ta samu ƙuri'a 842, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 148. Da ƙaramar hukumar Bichi kuma jam'iyyar PDP, da ƙaramar hukumar Bichi kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 46,443, yayin jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 23,029, jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 151, yayin jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 228. A ƙaramar hukumar Albasu kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 19,952, yayin jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 16,959, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 55, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 16. Daga ƙaramar hukumar Kunci kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 10,067, yayin jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 13,215, jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 36, yayin jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 62, jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 39, yayin jam'iyyar PRP ta samu ƙuri'a 4.